a cikin dare da ya falka yana farkawa sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim allahumma ghafirli. Ya faɗi wannan kalmar to manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace duk abin da ya roki Allah a wannan farkawa Allah zai bashi. In kawai karfin hali ya tashi yayi sallah nafila raka'a 2 ko 4 ko 6 ko wani abu makamancin wannan, Allah ya karbi wannan ibadar tashi. Jama'a muna da bukatu kwarai wajen Allah. Mutum ya cika wannan ka'ida, yayi alwala, ya kwanta bisa tsagin shi na dama, ya kwanta da sunan Allah, yayi abinda Allah ya sauka masa na addu'o'i, sadda zai falka ko me ya farkar da shi, farkon dare ne, tsakiyar dare ne, karshen dare ne, ya tashi yana farkawa yayin wannan addu'ar, to in har zai roki Allah wata bukata, ka zauna a daren nan ka yi hasbi Allahu wa ni'mal wakil, kafa 10 za ka yi, kafa 5 za ka yi, kakka kayyade wa kanka. Yana daga abin da zai wahalar da kai, lissafi ta rikice maka ka dawo baya. A zauna ka yi gwargwadon yadda ya kama. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. In ka ji ka gaji sai ka daga hannu sai kai salati, sai ka ce ya Allah dan girman hasbi Allahu wa ni'mal wakil, Allah ka yaye min halin da na samu kaina, Allah ka biya min bukata. Ka ta karkare, ka ta kwarkwashe, ka karanta suratu Maryam, ka ji bawan Allah Zakariya lokacin da ya tashi roƙon Allah, ya roƙi Allah ne da kalmomi na tawali'u. Wannan addu'an rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, zaka sha abun mamaki. Ka yi ka gani, mu ba wani ba maganar imani ba, mun tajriba ma ta nuna mana a aikace. Za ka ga ka tashi da safe baka san iya matsalolin da kake fuskanta ba. Wallahi na gama, in Allah ya baka sa'a addu'an nan ka gabatar da ita da kyau, kafin yamma ka samu mafitar da sai ka sha mamaki. Ka yi kuma ka me wannan addu'an, in dai kasuwanci kai ko kuma rayuwa kake, sai dai ka yi ta gaba amma ban da baya. A karanta mu ji Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik. An haddace? Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik. Wannan addu'an ka rike ta in kai dan kasuwa ne ko mai wani harkan wani abu na business haka, wataƙila ba zama ke a shago ba. yace Allahumma salli ala Muhammad wa anzilhu al-maq'ad al-muqarrab indaka yawm al-qiyamah. Wanda yayi ma annabi wannan irin salatin aka ce aljanna ta tabbata gare shi, sai kai kuma kai ma ka rubuta ka tura ma wani bai iya karanta, wani bai iyawa, kai da yaran da zai iya karantawa misali, duk wanda yayi ka samu lada irin tashi. Wannan bai fi ba, in akwai ma amfanin data ba anan tafi amfani ba. Kamar mutane sai su ta tura shirman banza abinda bai da wata fa'ida, ko labari ne, wani labarin ma kanzon ku